Wani tsautsayi ne ya saka ka taba abin da ba kai ka ajiye ba. Ina Ladidi take? Ina Ladidi take? Ina son kai Ladidi. Haba mai duna. Kakallawa lan. Saboda ka zaba baya na yanka da. Haka ne. Kwari ɗan uwa da abokanan arziki ma'abota fim ɗin shirin na Ladidi, wannan gadancin da muka goga farin ciki ne na sanar da ku cewa 1 ga watan Jun za a koro muku na Ladidi season 5. An babata gadi lalle ku kasance da channel ɗinmu mai suna Arewa Medium don kallon wannan ƙayataccen shiri mai suna na Ladidi. Yawwa to kana da abin gogo a ɗan rufa ido. Dole ne. So bayan kun yi subscribing sannan muna so ku danna ƙararrawa. Sannan muna ƙara ba ku haƙuri. Muna ƙara ba ku haƙuri. Ya na dogon hutu da muka tafi ba tare da an ci gaba da kawo muku ba, muna ba da haƙuri. An yi rubutu ne mai yawa saboda in aka dawo kar a samu irin wannan daɗewar da ake ba a ci gaba. Gaskiya ne wannan kara idan aka fara ba tsayawa. Sai an ɗaure belet. Mutumi na kana rena mutane hankali. Na sani ba. Babbaka masu wuta. Wannan zobe ne. Gashi dai na fito da shi. Ne ma zan magajancin da kake. Zaɓi ɗaya. A ina yake? Na ɗauki wannan. Baka ci ba banza. Na Ladidi season 5. Dar. Ina kaunar kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi. Na kaunar kin ji Ladidi.